Masu amfani da abin da ake cewa conspiracy theory, tunani na cewa akwai wani shiri na ɓoye wanda ba a isa a tabbatar ba, yana wahala su iya samar da shugabanci na gari, kuma yana wahala su iya kama hankalin kwamitoci masu bada scholarship. Mu sani cewa ana tafiyar da shugabanci ne na gari a mafi yawancin lokuta ba akan wani tsoro da aka gina ta wanda ba a san daga ina tsoron ya fito ba, ko kuma abu kawai wanda ba a tabbatar da shi ba. Ana gina shugabanci ne da tsari akan abin da ya riga da ya tabbata. Duk abin da aka tabbatar ya fi zama abin da za a iya dogaro da shi, amma abin da ba a tabbatar ba komin kyansa komin yadda ya burge kwakwalwa da zuciya ba lallai bane a iya dogaro a kansa, domin yana iya zamawa ba haka ba. A matsayinku na masu neman scholarship, sai kun zama mutane wayanda kuna saka dogaronku ne akan abubuwan da kun tabbatar da su. Akwai abin da ake ce ma hujja ko evidence da yake tabbatar da abin da kuke ɗaura tunaninku a kai. Conspiracy theory ba naku bane, in dai abu ba a tantance ba a tabbatar ba, to ku bar shi a yanda yake. Ku fi mayar da hankali akan abin da ya bayyana ya zama tabbatacce, akan haka za ku gina tsare-tsarenku.